auren sunna muke ta fata akai, auren sunna muke ta fata akai, auren sunna muke ta fata akai. Abdul sunan guli angon Maryam, auren sunna muke ta fata akai. Sa sarki mamallaki makadaici, shi yayi ni ya bani baiwa ta gari. Auren sunna yana da daɗi akai, in an yi shi ba a shiga ciki garari. Aure shi ne cikar musulmi na gari, in ka yi shi ka zarce dukkan haɗari. Taso Maryam ki rufe sirrin mijinki, in ki kai hakan ki riƙe duk alkawari. Kila da bi na biyayya gidan mijinki, Maryam na san kike faɗa ce ta gari. Ki toshe kunnen ki karma gulmata su zuga ki, in ki kai haka angon ki dole zai alfahari. Abdul ango na san shi ne na gari, mai ladabi da biyayya abin alfahari. Rike amarya ku yi zama ba garari, in taimaka laifi abu dilkayo haƙuri. Kai ne namijin da ta zaba kai nazari, sai ku yi zaman ku zaman da za ku yi marari. Maryam ta zo gidanka kai ta yi buri, kai ta rika zuciyar ta kai ta yi kudiri. So ya zauna a zuci hasken sadari, kai ta biɗa zuciyar ta har ma sarari. Gashi gidan biki dan da zo duka kai, kowa murna har da buɗa ayyiriri. An yi walƙiya ruwan sama ya sauka, gari ya yi sanyi ango amarya uzuri. Ya ki amarya angon ki bashi kulawa, ki bashi ruwan sanyi kai har masu gari. Abdul ango ki san amini na ne, ki bashi kula isara ki zanai fari. Ba na san yan uwa su san kukansa, ya zamkin share amarya ki alkawari. Aboki ne dan uwa amini na ne, akwai shi da kirki Maryama baya gori. Na san ki da tarbiyar ki har ilimin ki, ladab da biyayyar ki na ji kauye da gari. In ya dawo daga aiki kiyo tarba, kiyo ya amarya yayi fari. Darwan wanka ban daki kyajewa, kin ci kwalliya a masu yau kin ci gari. Tashin kamshi a ko'ina duka daki, Abdul ango ka samu mata ta gari. Tayo kunshi kafafuwa hannu, hasken lallan ya zarce ayyo uzuri. A nan adami saraki zamban kwana, zama yayi daɗi kun shiga sabon lamari. Abdul sunan guli angon Maryam, auren sunna muke ta fata akai.